Haihuwa wata kyauta ce da Allah yake baiwa bayansa domin su zamo garkuwa a rayuwarsu, saboda su kasance masu taimaka musu a rayuwar yau da kullum. Sai dai anan abin ba haka yake ba, domin wata mata ce ta haifi jariri kuma ta jefar da shi rana ɗaya da wannan haihuwa. Gashi kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ASP Dungus Abdulkarim ya shaida mana. Yes, at about 14:30 hours, one man alone called on the police that there was an abandoned baby. Da misalin karfe 2:30 na rana, wani mutumi mai suna Malam Lawan ya kira jami'an 'yan sanda yake sanar da mu cewa ya tsinci jariri a cikin wani gida da ba a kammala ba a unguwar Maduri da ke birnin Damaturu. Da muka garzayo wajen muka tadda jariri a kanannaɗe da leda. Bamu san ko me yunkurin shi wannan wanda ya jefar da jariri. Daga nan muka fara bincike wajen tambayan al'ummar da suke wannan anguwa. Daga nan ne fa aka sanar da mu cewa akwai wata mata da ake zargin ita ta yada ita wannan jariri. Nan take muka yi gaba da ita wannan mata muka kawo ta caji ofis din mu domin ci gaba da bincike. Nan da nan ta musanta wannan jariri akan ba nata bane. A cikin binciken mu muka gano da cewa ita wannan mata tana zub da jini a wannan lokaci da muke wannan bincike. Muka garzaya da ita asibiti. Daga nan fa ta amince cewa ita wannan jariri nata ne. Shin ko yaya lafiya wannan jariri a yanzu haka? Shi wannan jariri yana nan lafiya kalau. Kowane mataki za ku ɗauka idan kun gama wannan bincike naku? A irin wannan yanayi idan mun gama binciken mu za mu mika ta ga hukumar nan ta kula da jin daɗin walwala ta al'umma domin a bata kulawa da ita uwar da kuma abin da ta haifa. Saboda ita wannan mata tana cikin wani yanayi ne da yasa ta jefar da jaririn nata. I found herself in a situation where she cannot resist having the baby. Shin ko me yasa wannan mata ta jefar da wannan jariri nata? Kina da miji? Ba ki da miji? Kina da wasu yaran ne? Su kuma fa su yaran su marayun ne, ne ya tausayi ne kawai ka bari ni kuma ba. Ki mutuniyar ina ce? Wajen damba. Ina? Damba. Wajen damba. Wajen damba. Bauchi kenan. Kina tare da mijinki ne a yanzu haka koko dai ba kwa tare da shi? Na tare da mijin ya rasu yanzu shekara 6 ni din ina zaune da yara guda 6 ne a ku. To yara guda 6 nan wake daukan ɗawainiyar ci da shan su? Ni kuka na je zubowa fa mutumin ya fafare ni fa. Sai aka samu. Me ya sunan shi? Ni wallahi mun san shi ba a wancan gada din can. Na je daukan kuka. So ko wake ba su ci da sha a yanzu haka? Tace ita ne. Ni ne komai daga to yanzu shine yanzu ai matsala dan haka ne? Dan wahalan ne ina son a ce zan je da dauko kuka ne.